Assalamu alaikum masoyanmu na faɗin duniya. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da hutawa. Ina fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya masu bibiyar wannan channel ɗin. So a yau zan nuna mana wata sabuwar hanya yanda za mu samu naira 15,000. Insha Allahu zan nuna mana wannan step by step kuma insha Allahu za ku fahimta. Kamar yadda aka saba kuma shi ma wannan zan iya cewa airdrop ne kuma shi ma a Telegram ake yin sa. Saboda haka zan ajiye mana link ɗin wannan abun nan ɗin a comment na farko na wannan bidiyo. Sakamakon ba su mun verifying na channel ɗina ba, shine yasa har yanzu ba ni da damar sa muku wani aiki a cikin description na bidiyo ko wani link ko wani update na gantsa. So kamar yadda kuke gani nan ga wani ya cire naira 20,000. Kamar yadda kuke gani nan ga shi wannan naira 16,000. So wannan 15 ɗin kamar yadda na faɗa, wannan ga shi naira 18,000, wannan 15,000. So insha Allah in kuka bi ni step by step zan nuna muku yanda za ku samu wannan kuɗi kuma insha Allahu za ku cire shi normal a cikin account ɗinku. So da farko idan kuka shiga cikin wannan link ɗin da zan ajiye muku a comment section, kai tsaye idan kuka zo misali zai nuno muku. So da farko idan kuka zo kai tsaye zai nuno muku wannan wajen. Idan kuka taɓa start zai nuno muku wannan wajen. So abinda ake so da aka yi subscribing na wannan channel ɗin nasu guda 4 ne. Bayan ka gama join, misali yanzu idan ka danna wannan na farkon, kun ga sai ka danna nan gun da aka ce join, sai ka taɓa, sai ka koma, sai ka danna wannan na biyun shi ma sai ka danna nan gun da aka ce join, sai ka taɓa, sai ka yi back, sai ka danna shi ma wannan na ukun, shi ma sai ka yi join, sai ka yi back, sai ka taɓa wannan shi kuma already wannan na yi join ma. So idan ka gama ga nan gun da aka rubuta check, sai ka danna. In ka danna zai nuno ma nan wajen. Gashi ne yace registration successful, you are now a member and you can start earning with us now by advertising. So gashi nan dai kamar yadda kuke gani. So in kuka zo yanda za ku yi shine nan gun da aka rubuta misali aka ce advertising, shi za ku danna. So in kuka danna zai ba ku link, wannan link da kuke gani za ku yi copy ɗin shi ku tura duk friend ɗinku 1,000. Duk wanda ya yi join da ku wanda ku samu 1,000. So ya za ku yi? Abin da za ka yi shine sai ka zo sai ka danna wannan bonus ɗin. Kana danna bonus kai tsaye kana danna bonus ɗin nan ga sun ce congratulations you receive 2,000 as loyalty bonus today, claim again tomorrow. So kaga nan me suka ce nan, kaga sun bada 2,000, sun bani 2,000 da na taɓa wannan bonus ɗin. Su kuma suka ce me? Suka ce as a loyalty bonus today, claim again tomorrow. Ma'ana gobe ma in sake taɓawa za su bani wata naira 2,000. So yanzu misali idan muka zo misali bari in danna wannan balance ɗin, za ku gani. Kun ga naira 2,000 ta nan. Already naira 2,000 ta ga ta. So yanzu idan ina so zan danna advertising ɗin nan za su bani link. Idan suka bani link sai in tura duk mutum ɗaya na 1,000. In kuma ba na so ko kuma ina tunanin ba ni da referral, zan danna bonus ne. Idan na danna bonus za su bani 2,000. Sai kuma gobe bayan 24 hours, ma'ana yanzu idan na danna yanzu ga 6 da minti 1, to sai gobe 6 da minti 1 sannan in sake danna bonus, sannan su bani wata 2,000. Kaga ya zama 4,000. So yanda za ku yi ku cire shi ne za ku zo ku danna nan gun da aka rubuta withdrawal nan. Bayan kun taɓa wannan 'yan ɗigo huɗun nan, sai ku danna withdrawal ɗin nan. So kuna danna nan ya ce remember you can withdraw by MTN, Move, Airtel, Ecopay, Opay, PamPay, Western Union and bank card payment method. So kuma
za ka yi cirewa kuɗinka da kowane irin account ne, in ma Opay ne, in ma Palmpay ne, in ma waye waye duka za ka yi cirewa. In kuma katin ka ma za ka sa na ATM za ka yi sa su. Sai ka zo ka danna wannan gun da aka rubuta number. So in ka danna number suka ce it will be used to send your money. Click on the button to add or modify your number. Sai ka danna nan gun da aka rubuta add, edit ɗin nan. So me suka ce? Suka ce ka rubuta account ɗinka da komai da komai. So yanzu misali idan ka rubuta kai komai kana tura za su sama kuɗinka cikin minti biyu. So amma ni a yanzu bari ba saboda me suka ce sai minimum withdrawal bin 15,000. Ma'ana yanzu ba zai cire ba sai ya kai naira dubu. Sorry bari in ɗaga kira. To amma dai shi wannan withdrawal ɗin da kuke gani zan iya idan tunda ni yanzu ina da wani wanda na tara 13,000 a ciki. So in sha Allah zuwa gobe idan nayi claiming suka bani 2,000 na ya je 15 zan cire shi sai in nuna muku yanda ake yin withdrawal ɗinsa. So kun gani gashi a balance ɗina na wannan gashi nan ina da naira 13,000 gashi ga ta nan kamar yadda kuke gani. So in kun ji daɗin wannan bidiyon ku rubuta mu a comment section, sannan ku yi share, ku yi liking, ku yi commenting, sannan ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Sannan link ɗin wannan abun wannan airdrop ɗin kenan zan ajiye mana shi a comment section. A comment section insha Allah zuwa gobe kuma idan na cire kuɗina zan yi muku